Assalamu alaikum masu sauraron mu. Yau muna tare da kundin bege mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahalin gidansa. So muna son maka wasu tambayoyi kamar haka. Shin me ya ja hankalinka har ya sa ka fara kasidu na yaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Dan uwa masoya Allah da shugaba alayhi salatu wassalam. Assalamu alaikum warahmatullah. Mai magana Ambassador Abdullahi Kundin Bege. An haife ni a shekara ta 1995. Na yi karatun addini kaɗan, haka kuma na yi na zamani makaɗan. To amma dai duka cikinsu babu wanda na yi ƙarfi, alhamdulillah. Sannan na shiga harkar yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam ina tunanin tun 2005 haka ko kuma zuwa da shida haka, insha Allah ta'ala. Na'am, nace amma menene babban abin da ya ja hankalinka? Saboda ga mawaka da yawa, wasu da yawa suna waƙoƙin soyayya a siyasa da dai sauransu tallata ababuwa, amma kai me ya ja hankalinka ka ji cewa manzon Allah za ka yi ba? So abu ne wanda zan ce ma muka tashi da shi tun muna ƙananan yara, kuma mun tashi a gida kusan gadar abin muka yi daga ɓangaren shi mahaifina da yake shi masa ce shi ma. To kaga ni dan ce ma kamar kusan ɗan gado ne haka, kamar na ɗan gaji abin. To daga ɓangaren mahaifiya ma akwai muna da 'yan gurbi wanda in dai aka ce ya shafi waƙa ko duk zai iya ɗauka daga wannan ɓangaren muka ɗau abin, mu kuma abin ya zama mana yabo. Lalle. Wato masha Allah. To dai kun ji yanda shi ambasada wato kundin bege mai kundin yaban ma'aikin Allah.